You're a man like no other, a brother from another mother. Yariman Matasa, you have a heart of gold. You are a mentor to behold, young but you have the wisdom of the old. Mu kira ka da mu sarkin haƙuri, mai rama sharri da alkhairi, masoyin ɗaha muftahul kairi, fatanka ga kowa nagari lamiri. Gaishe ka haziki namijin duniya, mama kafin ta rasu ai kun gama lafiya, shalelan mamanmu ta nan duniya. Wai shin wane ne shi? Mai iPhone sai ya tambayi Siri, sunansa kaɗai yana da tasiri. He is the true definition of hard work and resilience. He is a young business tycoon, tantalizing our tongues with his hygienic mixture of fruits and flavors to quench our thirst. He is the brain behind Nasir Food and Beverages. Yet again, a final year student in pursuit of a BSc. He is an inspiration to the nation, had the next generation. I want to be like him in na girma ba zancen exaggeration. Samun aboki kamar ka babban nasara ce. In ta same ka miji mu kira ta mai sa'a ce. You are a rare gem, a quintessential man with the persuasional appearance. Samun irin ka sai an tona. Ina ma da lokaci akan ka ina da sauran zance. You are bold like a lion and fearless like a soldier, providing like a father and caring like a brother. Allah ya ƙara lafiya, arziki da nisan kwana, ga ma'abocin kirki da tausayi. Kabir Muhammad Nasir, Sahib Inkiya, with love from Sadiq Gentle.